Salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon SDT platform na Telegram mai suna Monarch Mining, wanda da ka taɓa link ɗin ko ka kwafa ka je ka sa a cikin save ɗinka sai ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta open app. Da ka taɓa wajen open app ɗin nan za ka ɗan jira shi zai buɗe, gashi nan za ku gan shi. Da ya buɗe zai kawo ka wajen announcement, sai ka karanta, za ka ɗan gagga abubuwa ne da ya shafe su, sai ka taɓa close ko next. So wannan shine ainihin fuska na platform ɗin, wanda za ku ga bana nan tana ta wucewa a nan sama, sai kuma a nan ƙasa za ku ga a tsaki akwai wajen recharge, akwai wajen withdraw, akwai wajen downloading na app, sai kuma nan wajen yin tax ne, sai nan wajen team, sai wajen BIP, sai wajen me, wanda za mu ɗan shiga ku ɗan gaggansu. So nan inda ake yin tax ne, amma za mu je mu nuna yadda ake recharging, sai mu dawo mu nuna yadda ake tax ɗin. Nan kuma shine team, inda za ka ga referral code ɗinka da referral link. Wannan shine referral code, wannan referral link su ake kufa a je a invite na mutane a social media, ga su a nan, wanda za ka iya taɓawa ka je ka yi sharing direct, sannan kuma za ka iya kwafa ka je ka sharing. Suna da level 1, level 2, level 3, kowanne akwai commission in aka yi register a ƙasanka. Sai BIP, a nan za ka ga BIPs ɗin, sai ka zaɓi wanda kake so. Akwai VIP 0, akwai VIP 1, 2, 3, duk dai ga su nan. So VIP 1 gashi nan ana yin tax ɗinsa guda ɗaya, sannan ana samun $2.3 shine daily abin da mutum zai samu a kullum, sai kuma total abin da mutum zai samu gashi a ƙasa. In ka sa $12 sai kai unlocking, sai ka je ka fara yin sa. Sai BIP 2, BIP 3, BIP 4, duk dai ga su nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Sai wajen me shine inda za ka ga wato profile ɗinka da komai da komai, sannan akwai wajen recharge da withdraw da account da financial wannan record da sauransu. So bari mu shiga na farko ɗin da inda aka rubuta recharge, sai ku ga yadda ake recharging. So da ka shigo akwai gateway kala-kala, akwai BEP20, akwai BSC20 USDT, akwai BEP20 USDC, akwai Tron TRX, sannan akwai BEP20 TRC20, akwai Tron TRC20, sai ka zaɓi wanda kake so. A misali ka zaɓi wannan na farkon, kowanne ma a ciki in ka taɓa kamar wannan na biyu, gashi nan BEP20 USDT ne, sai ka zo ka kwafi wallet address ɗinka a nan gurin. Da ka taɓa nan gurin wajen kwafi ka kwafi wallet address ɗinka, sai ka je ka turo USDT na amount da kake so. So bayan ka duba level ɗin da kake so, sai ka turo USDT na level ɗin da kake son ka shiga, kawai sai ka taɓa recharge completed. So da zarar ka turo ka taɓa recharge completed, ya tafi yana wannan cycle ɗin, in ya gama kawai sai ka dawo nan. So a nan gurin za ka ga balance ɗinka da ka sa. Bayan ka sa, kawai sai ka dawo nan gurin da ake tax. So ga yadda ake yin tax ɗin nan, kawai nan gurin da aka rubuta tap to complete ɗin nan, kawai shi za ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa za ka ga ya tafi yana loading, kawai sai ka jira shi ya gama loading ɗinsa. Da ya gama, gashi nan ya rubuta mana completed. So kawai sai ka dawo wajen me. So da ka dawo wajen me, za ka ga wato total revenue ɗinka ya haɗe da balance ɗinka, gashi na kamar yadda kuke gani. Ni yanzu ina da $2.3. So yanzu in ina so zan yi withdraw, da na taɓa nan gurin da aka rubuta withdraw, zan shigo. So dama ba mu setting password ba, tunda na Telegram ne. So yanzu a nan gurin za mu sa password ɗinmu, za mu maimaita shi a nan, sai mu taɓa confirm. Gashi na saita password ɗina, na sa shi a sama, na sa a ƙasa, gashi nan na taɓa confirm, gashi nan ya tafi. So kamar yadda kuke gani yanzu ya kama wajen withdraw. So akwai BEP20 USDC, zan iya barin sa, zan iya zaɓar wannan, zan iya zaɓar wannan. So yanzu kawai bari na bar shi a wannan BEP20 USDT ɗin, sai na sa amount a nan, sai na kwafo wallet address ɗina na sa a nan, sai na sa password ɗina da na creating a nan, kawai sai na taɓa confirm. Yawa, gashi na sa amount da zan withdraw 2.3, na sa wallet address ɗina, na sa password ɗina, gashi nan na taɓa confirm. So gashi nan ya ce withdraw successfully kamar yadda kuke gani. Yanzu na tura withdraw, yanzu bari mu jira mu ga withdraw ɗin namu ya sauka. Yawa, bari mu duba message ɗin nan da ya shigo yanzu. So gashi nan kamar yadda kuke gani, BitGet deposit successful, bari mu taɓa shi. Yawa, gashi nan na buɗe shi, za ku ga wannan 2.3 ɗin ce da muka yi withdraw yanzu. Gashi nan ta shiga cikin wato BitGet account ɗinmu, wanda yanzu nan ne withdraw ɗinta daga cikin wannan sabon USDT platform ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan Monarch Mining, haka ake registration da recharging da tax da withdraw da duk wani abu da ya kamata a cikinsa. Idan mutum yana da sha'awa, yana da ra'ayi, zai iya jarabawa. Mun gode.